ina muku tallan shirin mai suna aljannar duniya wanda za mu ɗaura shi a channel ɗinmu mai suna MMKD TV wanda za mu saka shi nan ba da jimawa ba. Muna so jama'a idan mun ɗaura muku shi kuma na subscribe domin ku shiga ku kalli wannan shirin namu mai suna aljannar duniya. Mun gode jama'a, muna sauraron za mu fara saka muku fim ɗin mai suna aljannar duniya a watan 8 5 ga watan 8 za mu saka muku shi a YouTube channel ɗinmu mai suna MMK a YouTube channel ɗinmu mai suna MMKD TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya maza da mata, sunana Muhammadu bin Hussein Dijiji yanzu ga producer na fim ɗin aljannar duniya. Sunana Habiba Musa Jaruma a masana'antar Kano amma an fi sani da ka san me? muna muku marhaban lale da wannan fim ɗin aljannar duniya wanda za mu ɗora shi a YouTube channel ɗin Mai suna MMKD TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alama ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki shirin zai zo gare ku a YouTube channel ɗin mai suna MMKD. Kada ku manta shirin ya kunshi ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da sauran abubuwan da suka shafi hatta da wa'azantarwa ma za ku samu a cikin wannan shirin namu mai suna aljannar duniya ku dai kawai ku a YouTube mai suna MMKD.